Assalamu alaikum, barkanku da zuwa tasha ta mu ta kai ta online tech. Ina muke kawo muku da sabuwar ci gaba ta fannin technology ta da online businesses. Idan wannan shine farkon zuwa tasha ta mu, kada ka manta ka danna subscribing sannan ka danna alamar karora domin samun bidiyon mu da zarar mun dora. Mun gode. Kamar yau kullun dai za ku ga cewa akwai platforms irin wa'annan da nake kawowa, wa'anda nake ga muku cewa mutum kada ya sake ya ce zai yi depositing a cikin irin su. So abin da yasa nake yin bidiyo akan su saboda in ƙara nuna mutane ya suke salon cutar da suke yi. Za ku ga cewa gashi nan wurin suna da wani BIP1, BIP2, BIP3. So babban matsalar su ɗaya ce kawai, yanzu da ka zo kai deposit ɗin kuɗin ka za ka ga cewa bai wuce ka ɗan yi withdrawal na kwana 5 ba, shikenan kuma sai su kulle website ɗin, ko kuma su ce in kamar ana withdrawal, minimum withdrawal $1 sai su koma kawai su ce kai $8, wanda kai kuma plan ɗinka bai kai na $8 ba. So duba da haka ne naga cewa to zan rinka ɗan yin bidiyo akan su, wanda kuma zai rinka nuna duk wani abin da ya kamata a ce mutum ya rinka duba akan su. So za mu rinka duba domin mutum ya fahimta duk wannan abubuwan da suke zuwa suna yi. kada ka suke ka yadda da cewa mutane ne na gari, ko kuma mutane ne wa'anda cewa platform din su mai kyau ne. To ba haka bane ba. So in dai mai kyau ne za mu ga muku mai kyau ne, idan kuma mara kyau ne shi ma kuma za mu ga muku. Duk wani salary description da kuke gani nan da komai da suke sawa, duka suna sawa ne wato ba wai da gaske bane ba. So daga zaran kai registration da wannan platform din, za su baka $15 a wannan wurin, wanda za su ce ka cike $5 sai ka rinka withdrawal na 1 something dollar a kowace rana, wanda kuma zan gwada muku yadda ake registration da komai, amma ba fa na ce kowa ya je sanya kuɗin shi bane ba. Kada wanda suke je sanya kuɗin shi, domin wannan platform din naga kalar su da yawa kuma ba su wuce kwana 5 za ka ga cewa sun daina bari ka zara kuɗin ka. So da farko za ka ga cewa nan shine home, wanda kuma akwai wurin recharge, akwai wurin komai da komai. To zaran sun baka $5 za ka ga cewa akwai wurin recharge nan wurin. Idan ka tashi nan wurin kawai za ka zo kai copy wannan kai copy nan wurin, da kai copy sai ka je ka turo wato $5 ɗinka, ko kuma ko nawa kake so ka sanya. Da ka sanya kawai sai ka danna wannan submit din bayan ka gama sanyawa da komai da komai. So zaran ka gama submit za ka ga cewa ya shigo a nan wurin. Za ka ga cewa nan wurin ya karu da $5, wanda idan ya karu da $5 za ka zo sai kai tax, wanda kuma za ka zo kawai nan wurin ka taba nan wurin tax din da kuke gani. So in ka taba nan wurin tax za ka ga cewa gashi nan wurin empty, kawai sai ka taba nan wurin home. In ka taba nan home sai ka ga cewa kawai nan akwai BIP1, sai ga sun ce maka kai tax. Za ka yi tax guda 5, wanda za su baka dama ka cire 1 something USDT. bari in yi tax din sannan kuma sai mu zo mu withdrawal din domin ku gani. So yanzu za ga cewa tax is completed, kuma nan wurin za ga cewa gashi nan wurin ya koma 21.2. so yanzu kawai sai in danna a nan wurin withdraw. Ina danna withdraw za ku ga sai ce man nan wurin sai na yi adding withdrawal. So bari in je in dauko abin nan na Binance, wato USDT wallet address ta Binance, sai in sanya domin in gwada withdrawal. So na dauko USDT wallet address ita, kawai sai in danna nan add withdrawal method, sai nan in danna sai in saki wannan abin nan kuma suka ce in sa transaction password, wanda transaction password tun farko ne zaka creating din shi, ba daga nan bane ba. So kawai in danna gashi. So na danna za ku ga cewa gashi nan wurin withdrawal password yayi appearing nan, wato ya shiga. Kawai sai in danna back. Ina danna back za ku ga cewa withdrawal password ina yi anan wurin, sai a ce in sa amount, zan sanya 1.2. ina sa 1.2 anan wurin, kuma in sa password, kawai sai in sanya password. Ya danganta da wani password ka sanya. Daga nan wurin kawai sai in danna submit. Ina danna submit za ku ga sun ce min application withdrawal successfully submitted. So idan ka dawo nan wurin ka taba nan wajen alal misali withdrawal and recharge, in ka taba shi nan sai ka zo ka taba wurin withdrawal, za ka ga shi nan wurin under review. Za ka ga cewa gashi nan kuma 1.20 under review. So kawai za ka dan jira shi ne har su gama review. Idan suka gama review kuma za su sanya maka a cikin wato abin ɗinka, za su sanya maka a cikin wallet ɗinka wacce kai providing, wanda kuma lafiya lau zai shiga ba tare da wani ɓata lokaci ba. Sai dai kuma ina ƙara gaya muku, ba za su iya bari ka ci gaba da cirewa ba a kodayaushe. Kafin nan wurin ba za ka iya samu ka cire wannan $5 ɗin naka ba kama a ce kai ka zo a makara ne. So za ka ga cewa suna da BIP kala-kala. Akwai nan wani za ka ga cewa akwai BIP1, akwai BIP2, akwai BIP3, BIP4, ga su nan dai kala-kala. Nan wurin kuma wurin team ne, inda za ka ɗauki link ɗinka in kana so ka je ka tura ma wani joining through layer link. So shi ma nan wurin za ka ɗauka. So bayan nan wurin kuma bari mu duba mu ga shin sun sanya ɗin ko bai kai ga sauka ba.
so kai tsaye da na dan dawo back nan wurin zan duba overview sai in dan yi refreshing mu gani. So har yanzu bai kai ga soka ba amma na san zai shiga da zaran ya shiga. So kai tsaye gashi nan wurin za ku gani ma ga yanan wato 1.2 USDT. so wannan haka yake kuma haka tsarin su yake, wanda kuma amma duk da haka ban ce kowa ya je deposit din kudin shi ba saboda gaskiya ba wani tsayawa suke silastin sosai ba. So idan wannan shine farkon zuwan karshe ta mu, kada ka manta ka danna subscribing sannan ka danna alamar karora domin samun bidiyon mu da zarar mun dora. Mun gode.